أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine zama na tara daga cikin zamammakin da muka ce za mu yi guda tara din domin baiwa mai ciki shawarar hanyoyin da za ta bi ta haifi ɗa ko ya mai basira mai hikima mai kaifin kwakwalwa kuma wanda zai zo duniya ba tare da nakasa ba ko wacce iri insha Allah. Wannan shine zama na tara kuma na ƙarshe. Don haka zama na ɗaya har zuwa na takwas duka sun gabata suna nan a cikin zamanmu a cikin channel ɗinmu na YouTube inda muka yi wa mai ciki bayani dukkanin abin da za ta yi a kowane wata ɗaya daga cikin watanni tara na goyon ciki zai kyau a nema aji a Lafiya TV YouTube channel. Wannan shine zama na tara kamar yadda muka faɗa kuma na ƙarshe wani yana da matuƙar muhimmanci sosai domin a cikinsa akwai yanda za a bi a samu naƙuda mai sauƙi don haka sai a biyo. Da haka insha Allah da Allah kafin mu shiga cikin bidiyon muna roƙon wanda suke sabbin zuwa ne da su danna mana alamar subscribe sannan su danna mana alamar ƙararrawa domin san da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Shi dai wata na tara yana nan tsakanin sati 36 zuwa sati na 40 wanda dama shi ciki gaba ɗayansa sati 40 ne wanda za a iya haifar yaro ƙasa da haka ko ya ɗan ɗora kaɗan duk ba yadda ba ta kasancewa amma dai approximately average gestation period ɗin muna ɗaukarsa sati 40. To wannan sati na 36 zuwa na 40 su muke kira wata na takwas wata na tara. To me za ta yi a cikinsa domin cimma waccan manufa? Farko za mu fara ta ɓangaren abinciccika. Akwai abinciccikan da muka sha gaya mata a watannin baya ta riga ci so wasu daga cikinsu har yanzu ana buƙatar su. Kamar misali, a cikin kwanakin baya mun tsananta sosai akan cewa lallai ta ringa cin fruits da vegetables, wato ganyayyakin kayan lambu, 'ya'yan itatuwa. To a wannan wata na tara ma ana buƙatar su din, musamman abin da ake cewa maternity salad. In za ta iya haɗa shi ko ta san yadda ake a haɗa maternity salad to zai taimaka mata wajen samun sauƙin naƙuda. Idan bata iya ba ta neme shi a YouTube channel namu na Lafiya TV insha Allah wannan kusa in tai sacin za ta same shi maternity salad. Salad ne na musamman wanda mai ciki ɗan wata tara take ci domin ya taimaka mata wajen produce ɗin enough oxytocin kuma mai quality sosai wanda za ta taimaka mata wajen contraction na womb ɗinta wajen haihuwa. Za ta samu contraction mai kyau mai regularity sosai ta yadda yaron zai zo ba tare da sha wahalar naƙuda sosai ba insha Allah. Sai ta nemi maternity salad, akwai bayanin yadda ake haɗa shi a cikin channel ɗinmu na Lafiya TV insha Allah. Bayan maternity salad za ta dinga ci a wannan wata na tara, ina da kyau akwai abubuwa guda biyu wanda a can farkon ciki mun mata magana kar ta dinga amfani da su. So amma a wannan wata na tara kuma suna da matuƙar muhimmanci da kyau ta neme su ta dinga ci a cikin kayayyakin da za ta dinga ci. Abu na ɗaya daga cikin su shine pawpaw wato gwanda. Gwanda a farkon ciki ba ta da kyau domin tana da matsaloli sosai wanda mun yi bayaninsu a baya. Amma a yanzu da ciki ya zo bai kawo irin wannan lokacin kuma tana da amfani sosai ta dace. Saboda haka a wannan wata na tara ina da kyau ta nemi gwanda ta dinga amfani da ita. Hakanan abarba ita ma a watannin baya na ciki zaman da muka yi mun yi bayanin cewar ba ta da dacewa, bai dace mai ciki dinga shan ta ba. Muna nufin idan cikin sabo ne wata na ɗaya na biyu na uku da makamantansu bai kamata ta dinga shan abarba ba. Amma a yanzu wata na tara za ta iya shan abarba, tana ma da kyau a yanzu, ma'ana ya dace lallai ta dinga shan ta domin tana taimakawa wajen qualifying ɗin jikinta domin samun naƙuda mai sauƙi da kuma haihuwa a yadda ya kamata da kuma saita girman yaro ta yadda ba zai girma da zai wuce misali ya yi wahalar fitowa ba. Sannan again tana da sinadarai masu taimakawa wajen samun sauƙin naƙuda da matsalolin haihuwa. Haka ita ma gwanda ɗin. Sannan yana da kyau bayan maternal salad da abarba da gwanda ta dinga cin abin da ya shafi kuma protein da sauran abinciccika masu ƙunshi da protein. Still dai har yanzu kwai bai barta ba, ma'ana yana da kyau ta dinga cin kwai
da wake da jan nama da kifi, amma kifin irin wanda muka ambata nan a baya muka gaya mata a cikin zamanmakinmu na lokutan baya, saboda akwai kifin da ya dace da mai ciki, akwai wanda bai dace da ita ba. Domin jin haka zai kyautu nemi bidiyon mu a cikin wannan watanni guda 9 suna nan a cikin YouTube channel mai suna Lafiya TV. Ba wata wahala in dai sacin za ta gansu, kuma za ta ji bayanan kalar kifin da ya dace da ita da wanda bai dace da ita, saboda a cikin kifi akwai masu kunshe da higher mercury. So mercury din akwai deposits na mercury a cikin kifaye mafi yawancinsu. So idan tana yawancin masu wannan mercury din zai cutar da ɗanta, ita ma zai iya cutar da ita. To don kaucewa wannan ne muka yi bayanin kalar kifin da za ta ci da wanda ba za ta ci ba. To bayan protein, kuma ba sai a kifi za ta iya samun shi protein, za ta iya samun sa a wake da gujiya da gyaɗa ma akwai protein da jan nama, amma kifin kuma still yana da muhimmanci domin zai bata ƙarin calcium wanda ita ma ana ci gaba da buƙatar ta a wannan lokaci. To banda wannan kuma yana da kyau ta dinga samun abin da ake cewa orange, wato lemon zaki dai wannan wanda ba shi da wahalar samu, yana da matuƙar muhimmanci domin yana ƙunshe da vitamin C mai kyau mai yawa a wannan lokaci. Good source ne mai kyau na vitamin C da kuma some inorganic minerals wanda duka za su taimaka mata. Saboda haka ta dinga sha, in san samu ne kullum ta sha lemon zakin nan, domin zai taimaka mata wajen samun natural vitamin C mai kyau a jikinta wanda kuma ana buƙatarsa sosai. Sannan kuma zai taimaka mata wajen samun sauƙin constipation, domin daga cikin matsalar da mata masu ciki suke fuskanta shine constipation, wato gurɓacewar lamarin bayan gida. Idan za ta yi bayan gida sai ba ta wahala, ko ta yi kwanaki ba ta yi ba, alhali da shi ya taru a cikin wannan rectum amma bai fito ba. Hakan kuma zai ƙara mata pressure a internal environment ɗinta, zai ba ta matsala. To don kaucewa wannan constipation yana da kyau ta dinga shan wannan lemon zaki kusan a kullum, in ta sha shi da yayi kyau. Saboda abin da ya sa wannan constipation ke faruwa, saboda tunda mahaifa ka san dama tana tsakanin, daga gabanta akwai bulada, wato jaka da take tare fitsari ta mahaifar. So bulada tana gaban mahaifa, daga baya kuma bayan mahaifar can akwai rectum inda bayan gida yake taruwa. To mahaifar tunda tana tsakiyar su, idan ta cika da wannan yaro mai girma ko yarinya ɗan wata 8 zuwa wata 9, to ga kuma placenta, ga umbilical cord da amniotic fluid duka sun sa mahaifar ta yi girma, kuma gashi ɗan ya kutso kai ya fara alamu sai ta position ɗinsa na fitowa tun da ya yi wata 9. To wannan yanayi na mahaifa a tsakiya nan gaba mafitsara bayan rectum shi yake exerting ɗin pressure sosai akan mafitsara, kuma at the same time ya yi exerting ɗin pressure akan rectum ɗinta, sai ya zama ya hana motility da GIT tafiya daidai, sai ta samu constipation, ba ta iya yin bayan gida. So in tana shan wani lemon zaki nake nufi, zai taimaka mata sosai a wannan matsala, za ta samu sassauci sosai. Sannan kuma zai bata surplus na vitamin wanda ake bukata, vitamin C da inorganic minerals irin su magnesium, akwai trace rata a cikin lemon zaki. Lemon zaki kuma lokaci ta dinga sha. Bayan lemon zaki yana da kyau ta dinga cin a wannan lokaci, ta dinga haɗawa da albasa a abincinta, albasa ko kuma yajin tafarnuwa ko duka ta dinga amfani da su, domin suna taimakawa wajen softening ɗin arteries na ta, saboda a wannan lokaci ta kai matsayin da zuciyarta ta gaji sosai, domin ta yi aikin mutum 2 a tsawon wata 9 ita zuciyar. So wannan ya sa ta gaji. Arteries ɗinta, more especially coronary arteries na zuciya, suna buƙatar abin da zai ƙara musu elasticity da softness, wanda albasa tana da wannan sinadari, haka ganyen salad wato lettuce ina da wannan sinadari, haka tafarnuwa tana da shi, tana amfani da su zai taimaka mata. Sannan kuma bayan wannan abubuwa da za su yi mata, za su taimaka wajen samar da oxytocin mai kyau kuma mai yawan da ake bukata. Sannan su dai wannan abubuwa da muka faɗa za su taimaka mata wajen samar da ƙaruwar number of receptors, wato oxytocin receptors da suke cikin mahaifa, cikin bangon mahaifa. Wannan receptors na oxytocin wanda su ne za su yi control, za su taka rawa sosai, suna da role mai kyau
a wajen haihuwa da kuma sassauta matsalar naƙuda. Saboda haka yana da kyau ta dinga cin wannan, ta dinga sa albasa a girkinta da kuma tafarnuwa, more especially albasa wacce ba ta sosai ba, kuma da yajin tafarnuwa ko ɗanya ko duk hanyar da za ta bare ta dinga cin wannan abubuwa ne dai misali ne taimaka mata kwarai da gaske. So bayan waɗannan kuma yanzu za mu tafi zuwa another source na protein. Protein za ka ga a kullum kowanne wata muna faɗa saboda yana da matuƙar muhimmanci. To a wannan watan na tara shi ma tana buƙatar protein domin haka yana kyau su dinga cin kwai da jan nama ko white meat, haka irin su naman tsuntsaye kamar kaza da agwagwa da makamantansu. Farin nama kenan shi ma zai taimaka mata a wani lokaci domin zai prepare ɗin jikinta wajen samar mata da hormones da ake buƙata sosai da kuma precursors na abubuwa masu yawa wanda kafin ranar haihuwa za su zama active sinadaran da ake buƙata, zai taimaka mata kwarai da gaske. Sannan daga cikin abin da za mu faɗa mata ta yi na ɓangaren abinci dai shine kada ta manta da whole grains, wato cin abinci complete wanda ba a yi sulfe aka cire dusar ba. Idan ba za ta iya samun abincin da ba a yi sulfe ba, to idan ta ci gugguru na masara ko gugguru na gero ko gugguru na alkama ko kowane irin gugguru, to ta ci whole grains, zai taimaka mata. Akwai natural plant source na iron a ciki da selenium a cikin wannan dusar, more especially dusar gero. Ta dinga iya, in zai iya wata shafura wacce ba a sulfa geron ba ko kuma dai in an sulfa ba a tankaɗe da dusar gaba ɗaya ba, akwai ragowa, za ta taimaka mata wajen samun sinadarin iron da wanda yake plant source da kuma selenium da zinc wanda ana buƙatar su, suna taimakawa wajen ƙara ƙosawa na yaro da kuma samun sauƙin naƙuda, domin suna daga cikin abin da ake buƙata wajen synthesizing different hormones masu kyau a gare ta da za su taimaka mata a wannan lokaci. Bayan wayannan nau'ika na abinciccika, to kuma zai kyau ta riki abin da muka gaya mata a wata na 8 din nan. To a wannan wata na 9 ma yana da matuƙar muhimmanci. Wannan abu kuwa shine tafiyar kafa. Tafiyar kafa ga mai ciki dan wata 8 da wata 9 tana da matuƙar muhimmanci. In san samu kullum ta tabbata ta yi tafiya a kafa ta minti akalla irin 20, around somewhere around that, ko irin minti 25 ko 30 kuma ya fi haka ba laifi. Amma mun yi bayanin cewa in za ta fita irin wannan tafiya zai kyau ta fita tare ko da mijinta ko da wani ɗan rakiya ko yaro mai wayo mai hankali, wanda in case ko da ta samu wata matsala a hanya zai isar da information gun da ya kamata. So yana da matuƙar muhimmanci ta rike tafiya a kafa, nan zai taimaka mata, kuma yana taimakawa wajen lokacin da naƙuda ta zo, shi wannan tafiyar kafan da mace ta dinga yi kullum, to zai taimaka mata idan naƙuda ta zo na samar da oxytocin mai inganci mai yawa, wanda wannan oxytocin din ita take taimakawa da sauran hormones wanda wasu na placenta ne, wasu na ina ne, amma dai oxytocin a lokacin ita ce kamar the most important one. To saboda haka yana da kyau da dinga wannan tafiya domin zai taimaka wajen kera wannan oxytocin isasshiya kuma mai quality da ya dace, wanda zai taimaka wajen kwarin yaro da kuma beta contractions na mahaifa domin samun sassaukar naƙuda. So yana da kyau ta dinga wannan tafiyar kafa a kullum. To bayan tafiyar kafa ta kullum kuma yana da kyau ta yi duk yadda za ta yi minimizing stress, wato ta raba kanta da damuwa da rashin bacci, ma'ana ta dinga bacci isasshe, ta raba kanta da damuwa. Duk wani abu da zai bata mata da ko ya hargitsa mata tunani zai kyau a dinga kauce shi, saboda a wannan wata na 9 muna son ko da a ce ta samu gestational hypertension to i zamana ya sauka sosai kafin ranar haihuwa. Sannan wancan motsa jiki kuma shi ma zai taimaka wajen lowering ɗin blood sugar nata, wanda shi ma dukkansu muna so su sauka sosai kafin wannan D-Day ɗinta, kafin delivery date ɗinta ya zo, ya zama na wa'annan abubuwan guda biyu da blood pressure da blood sugar nata ya zama sun sauka sun koma sun samu ne within the normal range. To wannan tafiyar kafa zai taimaka mata kwarai. Haka cin 'ya'yan itatuwa su ma suna da wannan abu da muke magana a kai na minimizing stress shine the most important factor. Ta cire damuwa, ta cire tsoro, ta cire
idan akwai wasu shirye-shirye take son za a yi, ma'ana daga cikin da ya shafi suna ko taron suna da shagulgula irin na mata, akwai research da muka yi yawanci gestational hypertension, wannan da yake faruwa saboda yanayin goyon ciki, to yana ƙara ta'azzara ne saboda mata suna saka stress a zuciyarsu, wato damuwa, kamar tana ko ga haihuwa ta doso ba ta samu ta yi shirye-shiryen da ya kamata ta yi don tinkara shagulgulan bikin suna ba. To wannan damuwar tana sa wannan hypertension ɗin da yake na goyon ciki ya yi persisting, ya kuma yi severity har ya ɓaci da yawa. So ina da kyau ta ce damuwa don ba ta wani shirin hidimar suna da wani shagulgulan fati ba, wannan ba komai bane, ana ta kai ba a ta kaya a lokacin da ciki ke wata takwas tara. Abin da ake kokawa mafi mahimmanci shine a ga ta haifi lafiya, ranta ya tsira, ran jinjiri ya tsira, kuma sun samu koshin lafiya. Wannan shine babban target kuma shine babban buri, amma kwallafa rai da damuwa da tarawa kai so da cajin kai da kwallafawa saboda wani matsatsalin shirye-shiryen taron suna da sauransu, bai dace ta bari wannan ya zo ya cutar da ita, ya kara mata hawan jini ta yadda za ta samu matsala, saboda hawan jini ga kowa ma yana da matsala, amma inda ya fi matsala shine gani ciki. Saboda haka lallai ta kauracewa wannan damuwa da wannan tunani mara ma'ana na wai ba ta yi shirin suna ba da sauransu. Ya kamata duka ta cire wannan, ya zama ta girma wannan, ta san abin da yake gabanta ya fi karfin haka. Bai dace ta tara kanta damuwa da stress ba, ya kamata ta sanya haƙuri da cooling temper, ta yi calming down na tunaninta da kwakwalwarta da zuciyarta ta yadda damuwa ba za ta yi mata yawa su ba ta matsala wajen haihuwa, ta ba rai ko kuma ita ta rasa ranta ko lafiyar jinjirin. Ya kamata ta kaurace wa wannan. Sannan daga cikin abubuwan da za mu ba ta shawara bayan waɗannan abinciccika da muka zayyana mata, again dai a cikin abincin yana da kyau ta dinga cin 'ya'yan itatuwa domin ana buƙatar wannan inorganic minerals a wannan lokaci, suna taimakawa wajen ƙere-ƙeren hormones a jikinta, kamar irin su magnesium wanda za ta iya samu a cikin 'ya'yan itatuwa kala-kala da ganyayyaki. Sannan still dai a wannan wata ma kar ta manta da gwanda da abarba, wanda za ta iya shan su a wannan wata na tara shi ma, duk da cewa mun ce a can farkon ciki ta guje su, amma yanzu suna da amfani, sun dace za ta iya sha. Tafiyar kafa kullum muna ƙara nanatawa, kar ta manta da shi. Maternity salad is very important. Sai abubuwan da za ta kauracewa, wanda yawanci da abin da muka faɗa a wata na 8 da na 7, to a wannan wata na 9 ma ina da kyau ta kaurace musu. Hayakin taba kamar barasa, giya da Nescoffee da sauran aerobic exercises, wujijjiga jiki exercise na tsalle ko gudu ko wani abu mai kama da haka, lallai ya kamata ta kiyaye, sannan ta daina kwanciya kuma akan gadon bayan ta, ma'ana ta yanayin rigingine zai fito ta kwanta ko da a tsagin dama ko a tsagin hagu, shine kwance da kyau da ita. Idan cikinta ya yi girma da yawa za ta iya samun wani abu kamar ta ninka ɗan tsumma haka na atamfa ko na cotton, ta tallafa cikinta, ta sa shi a cikin cikin kamar wani matashi zai rage wato gravity, ina jan cikin yana damunta, ta tallafe shi da matashi madaidaici zai taimaka duk sannan ta kwanta ko a tsagin dama ko a tsagin dama. Rufe ciki ba wannan kwata-kwata zai iya kashe mata yaro. Haka kuma rigingine shi ba zai kashe yaro amma zai iya bada matsala dai ya fito da kwanta ko a tsagin dama ko a tsagin. To wannan kenan. Maganar exercise da muka ce kar ta yi, muna nufin na wujijjiga jiki, na gudu, na tsalle, na hawa kafar bene da sauri su ne ba za ta yi ba. Amma tafiyar kafar normal cikin nutsuwa wannan kullum ya dace da ita, tun daga farkon wata na 8 har zuwa wata na 9 har zuwa ranar haihuwa. Ina da kyau lalle kullum ta yi tafiyar kafa mai yawa, minti 15 zuwa 20 zuwa minti 25 ya dace lalle ta dinga yin wannan. Amma ko kaɗan bai dace ta zauna ba ta tafiyar kafa ba, domin tafiyar kafan nan mun faɗa ta da muhimmanci ta ɓangaren tara oxytocin da kuma quality na hormones ɗin da za a samar, prostaglandin da sauran makamantan hormones iri-iri wanda za su taimaka mata wajen naƙuda mai sauki. Wannan kenan. To bayan ɓangaren abinci da ɓangaren abin da bai kamata ta yi ba, sai bayanin canje-canjen za ta ji a jikinta da kuma alamomin naƙuda wanda za ta riga ji. Duk da cewa
muna nan tafannan kusa 'yan kwanaki kaɗan za mu zo da cikakken bayani akan alamomin naƙuda da yadda ake karɓar haihuwa da kuma idan an fara naƙuda wani dabaru za a bi naƙuda da sauki. Za mu zo mai zama na musamman akan wani, amma kafin wannan shine yana da kyau ta san alamomin naƙuda ko da 'yan matsakaita ne a wannan zaman namu na wata na tara. Daga cikin alamomin za ta ji wannan lower abdominal pain ya wata ciwon mara ya ɗan ƙaru, sannan za ta dinga yin discharges daga gaban ta, wato dan zubar da wani abu da ke pinkish in color ko dark brown mai haɗe da ɗan jini kaɗan haka, wanda yake nuna abubuwan da aka toshe ƙofar mahaifa da su ne suke ɗan fara fitowa da kaɗan domin shirin baiwa yaro hanya ta yadda zai fito wajen haihuwa ta zo kenan. Sannan daga cikin abubuwan da za ta ji canji akwai lower back pain, wanda tun a wata na 8 ko na 7 ma mun gaya mata ciwon baya, amma ciwon bayan daga ƙasa can wajen kunkusanta. To a wannan wata na 9 za ta ji ya ƙaru sosai, amma kuma matsalar numfashi za ta ji ta ƙara raguwa sosai a wata 9 saboda pressure da mahaifa ta yi exerting a kan thoracic cavity ta ragu sakamakon jinjirin ya ɗan sauko ƙasa ya kozo kansa cikin cervix, wato wuyan mahaifa kaɗan ya baro can wajen ƙirji da kaɗan. Wannan zai sa ta samu sassauci na pressure a kan thoracic cavity, sai zuciyarta da wanta samu sakata da numfashin ta ƙara inganta. Wannan alamu ne cewa ta samu haihuwa mai kyau insha Allah, domin ɗanta ya assume in better position, ya yi head down, kansa ina ƙasa kuma fuskarsa tana kallon bayan uwar, ma'ana inda mara take kallata front nata to shi ƙeyar ce take kallon nan wajen. To wannan shine babban position ne mafi kyau. Sannan yana da kyau a tun daga wata na 8 ma da shi wannan wata na 9 a dinga monitoring position da yaron da a tabbatar ya yi attain in better position, head down kenan. Idan bai yi attain in better position na haihuwa ba, to a san matakin da za a yi wani su ma'aikatan asibiti take zuwa awo a wajen sun san yadda za su. Duk da cewa muna nan tafi da bidiyo na musamman akan mahimmancin awon ciki da kuma yadda ake yin sa, domin yawancin awon cikin da ake gaskiya a kasashen mu especially Afirka din nan to akwai matsala saboda karancin asibitoci da karancin kayan aiki. Ya kamata gwamnatoci su tashi tsaye su inganta asibiti, saboda awon cikin bai cika samun inganci domin awon cikin duka da za a dinga auna blood pressure sosai akai ba, kuma za a dinga auna fetal position ba. To wannan awon cikin gaskiya kusan amfaninsa kaɗan ne, saboda haka yana da kyau a saurari bidiyon da zamu yi na game da awon ciki da sauran dabarun da ake bi a gano kwanciyar yaro a ciki ta yi daidai ko ba ta daidai ba. In ba ta daidai ba wani mataki za a fi kwanciyar sakar yaro, sannan ya za a yi a samu sassaukar naƙuda. Duka wannan zamu bayyana shi a cikin yadda ake yin awon ciki, saboda ka ina da kyau lallai a nemi wannan bidiyo a ji shi da kuma sauran zaman mu guda 9 domin samun sassaukar naƙuda da haihuwar yaro mai basira mai hikima kuma wanda zai zo duniya babu na ƙasa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.